A halin da ake ciki yanzu a gabas ta tsakiya, Isra'ila ta sake ɗaukar matakin da ya janyo cece-kuce, inda ta buɗe wata hanya domin dubban Falasɗinawa su fice daga birnin Gaza cikin wa'adin kwanaki biyu kacal. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya sanar da haka a ranar Talata, yana mai cewa matakin na daga cikin dabarun tsaro da suka yi aiwatarwa yayin da ake ci gaba da mamayar yankin. Sai dai rahotanni daga cikin Gaza sun bayyana cewa wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake tsaka da hare-haren ba ƙaƙƙautawa, lamarin da ya tilasta wa mutane da dama barin gidajensu da dukiyoyi da suka mallaka domin neman mafaka. A cewar wasu ƙungiyoyin agaji, wannan umarnin na Isra'ila na iya jefa ɗaruruwan dubban jama'a cikin mawuyacin hali, kasancewar mafi yawan hanyoyin fita na da haɗari sakamakon hararen da ake gudanarwa. Har yanzu dai ƙasashen duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da kira a ɓangarorin rikicin da su nuna tausayawa fararen hula tare da kaucewa ɗaukar matakan da ka iya janyo mummunar illa ga rayuwar al'umma. Shin ko shugabannin duniya za su iya tsayawa tsaka-tsaki ne wajen kare rayukan fararen hula a Gaza? Ƙarshen labaran kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminchi TV.